sawun farko wa zaka kyautata mahaifiyarka kullun ne ma albarkarta, kyautata mata. In zaka bata duniyan nan da abin da yake cikin ta, wallahi baka saka mata ba, dan ita ce ta sanadiyar zuwarka duniya da mallakar abin da zaka saka mata da shi. Da fata an fahimta. Shi yasa Allah ya saka wa wannan dan bal da alkhairi, Malam Ashraf Hakimi, Allah saka mai da alkhairi. Ya bada wani darasi ga duniya gaba daya wanda kusan abin da yake trending a social media yanzu kenan. Ashraf Hakimi, da ku da ba ku kallon bal iyaye na mata, da wasu daga nan mallumman musi mana afuwa, yau zamu shiga wani babi da ba su saba jin mu a cikin sa ba. Wani dan wasa ne, wasan bal, kwallon kafa. An fahimta, dan kasan Morocco asalin sa, amma suka koma Turai da zama, yana bugawa wata kungiya da ake kira PSG ko? Kudi da yake samu da dukiya da kadarori da yake mallaka, kun san yanzu ba wanda yake yan bal kudi. Celebrity nan, yan bal mawaka, ba wanda yake su kudi a duniya. Saboda me? Ana biyan su kudaden da in kuka ji ma kanku sai sun ci. Ko dan kasuwan da yake da jari mai girman gaske ba zai samu haka ba. Saboda kasuwa akwai riba, akwai waduwa a ciki. A wasu kullun cikin riba suke. Labarin da naji nake karantawa, abinda yake dauka a wata ya kai euro miliyan 1. Euro miliyan 1 a wata ake biyan sa. Euro kusan miliyan 100 ake magana a wata. Banda tallace, banda allowances, banda hulɗoɗin da suke suma na neman kuɗi da sauransu. Amma wato sai ya bada wani darasi na gabatar da mahaifiyarsa kan kowa. Mahaifiyarsa ita ce komai nashi, daman ita ce tarbiyyarsa, cinsa, duk abin da ya zama ma ita ce sanadiyya. Da haka yau da ya zama abin da ya zama a duniya, ya ce wallahi sai na saka miki umma, ba zan bari ki wulakanta ba. Duk abin da na mallaka ma da sunanki zan rubuta shi. Naki ne, duk abin da na mallaka naki ne, abuna naki ne. Da haka lokacin da zai yi aure, ya auri wata yar fim, wata mata yar fim, ta ma girme masa a shekaru, sannan ta ma fi shi kuɗi a lokacin. A fada a tashi yau, a kwana a tashi, har sun samu zuriya tsakani. Katsam wannan mata ta tashi kan cewa fa sai Ashraf ya sake ta. Ita allambaran sai sun rabu. Kuma kun san rabuwa da irin wannan ka'idar ta aure, in an je kotu batu ne na sai an raba dukiyar mutum biyu, ta dau 50 a ban masa 50. Da haka Ashraf ya gama tara abin duniya, daman dan wannan din ta aure shi, bari ta zo ta yi mai tijara, shikenan duk abin da ya mallaka a raba, a bata rabi, ta ƙara gaba. Sai da aka zo kotu jama'a, aka gabatar da bukatarta, da aka zo kansa zai jawabi sai ce waye to fa shi bai da komai a duniyar nan. Alƙali ya ce kamar ya baka da komai, ya ce kwarai kuwa, duk abin da na mallaka na mahaifiyana ne, da haka ban da wani abu, ba wani abu, wani property nawa da sunana yake akai. Da haka a duba a gani, in an samu wani abu da sunana nawa ne gashi, to shikenan a raba. Daga duk abin da ya mallaka da sunan mahaifiyarsa yi. Da tuni yau an raba dukiya Ashraf Hakimi gida biyu, ita waccan ta daura bi. To ai yanzu nata za a raba, shine ma. Yanzu ita nata za a raba tunda shi bai da komai. A wajen kotu bai da komai. Officially bai da komai. A ka'idar takaddu na mallaka ba shi da komai. Tunda duk wanda ka rubuta sunansa kan abu, kace wannan na wane ne, aka yi sanin aka yi ta baka endorsement, shikenan nasa. Da haka yanzu ita nata za a raba bi a bashi rabi. Kun ga game over kenan. Game over. Za ta yi mai wasa, shi kuma yi mata ciki da waje. To yanzu wannan ya biya karatu ga ƴaƴaye na duniya ko bai biya ba? Ya nuna darajar uwa da fifikonta da yadda ya kamata mu mu'amalanci iyayenmu. Mu gabatar da su kan kowa. Ko da kuma matan mu ne, mu ce matan mu ba su da daraja ba, mu ce ba su da kima ba, amma su ma sun san ba su kai iyayenmu. Dan su suka haifa ta aura. Su suka haifa suka aure mu. Haka ne? Da ba su haife mu ba, da ba su aure mu ba. Da haka karatun yake. Da haka wannan ita ce takaitacciyar amsa kan wani batun kishi da wani bai taso ba. Wani kishi da wa za a yi kishin to? Ai ana kishi ne da sa'a.